Me Najeriya take son cimmawa game da ƙungiyar BRICS? Najeriya tana son cimma buri na zama memba ta dindindin a ƙungiyar BRICS. Ƙungiyar BRICS dai wata ƙungiya ce da aka ƙirƙire ta a shekarar 2009 ƙarƙashin jagorancin ƙasashe guda biyar ko kuma mu ce ƙasashe guda huɗu shine India, China, Russia da Brazil. Sai a shekarar 2010 South Africa ta shiga. So ta yi shura ko kuma an santa da cewa kungiya ce wacce ta hada kasashe guda biyar. To amma daga baya-bayan nan kasashe musamman kasashen Afirka sun dinga nuna sha'awarsu na shiga kungiyar BRICS. Ita dai kungiyar BRICS za mu iya kiranta da kungiya ce mai son nuna kishi ko kuma adawa da kungiyar a kasashen yammacin duniya kamar nato kenan ko kuma neto. Kuma kungiya ce wacce take son kalubalantar yanayin mulki na super power da Amerika take yi da kuma son karya a karfin dola a idon duniya. To za mu duba game da abin da zai kawo cikas ko kuma zai dakila Najeriya gurin zama memba ta dindindin. A farkon shekarar da muke ciki watan Januwari na shekarar 2025 Najeriya ta nuna sha'awarta na zama memba, sai dai hakan bai bata damar zama memba ba, amma tana nan a matsayin partner country. Wannan ne yasa ba ta da cikakken iko ko kuma kariya na amfani da dokokin da kungiyar ta tanada ko kuma ayyana kanta a matsayin mai cikakkiyar iko a kungiyar. Sai dai amma Najeriya tana da damar da za ta halarci duk wani taro da za su gudanar wanda suke yi duk shekara ko kuma taro na kai da kai na cikin kungiyar kenan. Wannan dalilin ne yasa a shekarar 2023 ranar 22 zuwa 24 ga watan Agustan shekarar 2023 mataimakin shugaban ƙasar Najeriya Sanata Kashim Shettima ya samu damar ziyartar taron da suka gabatar karo na 15 a birnin Johannesburg da ke ƙasar South Africa. Sanata Kashim Shettima ya samu damar yin jawabi inda ya mai da hankali akan tattalin arzikin Afirka da yacce Afirka za ta kulla alakar diflomasiyya da sauran kasashe, yadda tattalin arzikin Afirka zai daɗa bunƙasa kamar na sauran kasashe. Kamar dai yadda suka saba gudanar da tarurrukan su duk shekara, wannan karan ma sun gudanar a ƙasar Brazil, inda wannan karan oga kwata-kwata ne a Mr. Bola Ahmed Tinubu ya halarci taron a ranar 6 zuwa 7 ga Yunin shekarar 2025 dinnan da muke ciki. A jawabinsa President Bola Ahmed Tinubu ya daɗa jaddada aniyar Najeriya na zama cikakkiyar memba a kungiyar, kuma muna iya cewa hakan Najeriya yana dab da cimma ruwa. A shekarar 2026 da muke tunkara ne ake tunanin za a karɓi ƙudurin Najeriya na zama cikakkiyar memba a kungiyar ta BRICS kenan. Sai dai kafin nan Najeriya tana fuskantar wasu manya-manyan ƙalubale. Za mu yi duba da wasu manya-manyan ƙalubale 5 da Najeriya take fuskanta wanda zai daƙila hanzarinta na zama cikakkiyar memba a nan kusa-kusa kamar yacce ita take buri. Matsala ta farko dai dole ne Najeriya ta samu yarda daga dukkanin membobin kungiyar 11 wanda na farko suka hada da China, Rasha, India, Brazil da Afirka ta Kudu. Ya hada da haɗaɗɗiyar daular Larabawa wato Dubai da Egypt, Ethiopia, Saudi Arabia da kuma Iran wanda suka zama cikakkun membobi a wannan shekarar da muke ciki ta 2025. Matsala ta biyu dole ne Najeriya ta kammala shawo kan tare da samun goyon bayan majalisar wakilai, National Assembly da Federal Executive Council, majalisar zartarwa da kuma wasu kungiyoyi kamar su Economic Advisory Council. Matsala ta uku kasancewar Najeriya har yanzu tana matsayin ƙasa ta ƙawance ne wato partner country. Dole ne ta cika ƙa'idojin da aka gindaya mata na ƙasar ƙawance kafin zama memba ta dindindin. Matsala ta uku dole ne Najeriya ta daidaita daidaituwar tattalin arzikinta da diflomasiya yacce zai yi daidai da manufofin ƙungiyar BRICS. Matsala ta hudu wacce ita ce babban matsala a gurin Najeriya shine kasancewar Najeriya tana ɗaya daga cikin manya-manyan ƙasashen da suke
ƙawayen ƙasashen yamma ne, to dole ne Najeriya ta daidaita daidaituwarta tsakaninta da ƙasashen yamma. Ba a kafa ƙungiyar BRICS ba sai don ta ƙalubalanci iko irin na ƙungiyar ƙasashen yammacin duniya, tare da kaucewa dukkanin wani takunkumi da ake kakkafawa sauran ƙasashe musamman masu tasowa daga Majalisar Ɗinkin Duniya. Wannan ne dalilin da ya sa ƙungiyar BRICS ta kafa manufofinta akan yacce za ta kauce daga dukkanin waɗannan matsaloli, kuma duk ƙasar da take da sa ran shiga ƙungiyar BRICS ba iya Najeriya ba sai ta yarda da waɗannan dokoki. A gurin gwamnatin Najeriya cika waɗannan dokoki ko kuma tsallake waɗannan sharaɗai shine abin da ya fi komai sauƙi, sai dai a idon duniya abin ba haka yake ba. To za mu zuba ido mu gani zuwa nan da shekarar 2026 da aka ambata. Ba iya Najeriya ce take burin zama cikakkiyar memba a daidai wannan lokaci ba. Akwai ƙasashe kamar irin su Bahrain, Bangladesh, Chadi, Cambodia, Equatorial Guinea, Kuwait da kuma Morocco, Palestine, Senegal, South Sudan, Sri Lanka, Syria, Venezuela da kuma Zimbabwe da dai sauransu. Sai dai ƙasashen da suke dab da shiga ko kuma kusa-kusa da shiga shine ya haɗa da Najeriya, Turkiya, Malaysia, Thailand, Vietnam, Algeria, Mexico, Bangladesh, Tajikistan da Argentina. Waɗannan su ne ƙasashen da suke dab da shiga ko kuma zama membobi na dindindin a ƙungiyar ta BRICS kenan. Zahirin gaskiya waɗannan tsare-tsare ba sa yi wa Amerika da ƙawayenta na cikin ƙungiyar NATO daɗi, saboda wannan yana nuna yunƙuri ko kuma aniyar juyin juya hali na duniya, canja tsarin duniya daga mulkin Amerika da kuma rakiyar ƙawayenta na ƙasashen yamma. Abu ne mai kamar wuya amma kuma abu ne wanda zai iya yiwuwa, ganin cewa yadda wannan ƙungiya ita take da kusan 45% na adadin mutanen duniya, tare da tattalin arzikin duniya kusan kaso 40 wannan ƙungiya yana ƙarƙashin wannan ƙungiya. Bugu da ƙari, duk ƙasar da ta yadda za ta shiga cikin wannan ƙungiya ta zama memba a cikin wannan ƙungiya, dole ne ta rage tasirin ƙarfin aiki da dala a cikin wannan ƙasar kenan. Wannan ne abin da ya sa Amerika ba ta son wannan ƙungiya, kuma hankalin Amerika baya taɓa kwanciya lokacin da ƙungiyar nan ta yunƙuro suke shirye-shiryensu ko kuma tsare-tsarensu. In ba ku manta ba, a ɗan kwanakin baya an fitar da yadda ƙungiyar ta fitar da samfurin kuɗinta da za ta ci gaba da amfani da shi, tare da yarukan ƙasashen da suke cikin wannan ƙungiya da tutocinsu, wanda in ba ku manta ba har yaren Hausa ma ya bayyana da tutan Najeriya. Sai dai wannan labarin bai inganta ba gaskiya, wannan labarin ba daga ƙungiyar BRICS yake ba officially kenan. Sai dai amma ku me kuke gani game da wannan ƙungiya? Shin wannan ƙungiya za ta zame wa duniya alkhairi ne, ko kuma kuna ganin abin da yake gidan ƙaura shi yake gidan goje? Wannan ƙungiya za ta kawo wa ƙasashe musamman ƙasashen Afirka waɗanda suke yunƙurin tasowa bunƙasa da kuma ƙara izza da ƙarfi a duniya kamar yacce ƙasashen Europe da sauran ƙasashen Latin America suke da shi, ko kuma yaya? Wannan shine a ɗan takaice. Dan uwa, idan wannan shine farkon zuwanka wannan tasha tamu, ka daure ka yi mana subscribe, ka danna alamar ƙararrawa domin sanar da kai labaranmu da shirye-shiryenmu da zarar sun sauka.